Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar D.I.Y. A yau kuma zan nuna muku yadda za ku haɗa tebur ne da kanku a cikin gidajenku. Wannan da kuke gani da na yi shi mai hawa ɗaɗɗai, so yanzu kuma ina so in maida shi ya ɗan yi tudu kaɗan, ya ɗan ƙara tudu sosai. Nake so na haɗa shi guda biyun ya zama na guda ɗaya ne. Inda kuke ganin shi gashi nan a kun ga yadda nan bayan ɗayan yake. So yanzu na haɗe shi ne yadda zai zama ya zama guda biyu. So wannan katakon da yake ciki ta nan ne na sa screwdriver da ainihin kusoshi na ainihin ɗaure kamar yadda kuke gani. Na haɗe guda biyu na ɗaɗɗaure kamar yadda kuke gani. So yanzu bayan mun ɗaure, abu na gaba da zamu yi shine katifar da nake da ita ba ta da yawa na jikin na daɗin ne, kuma yanzu ban da katifa gaskiya, kuma ina so na gyara. So kawai sai ni amfani da fiber. Wannan shine fiber da zan yi amfani da, irin fiber ne da muke yin filo da shi. So yanzu zan yi amfani da shi ne na ainihin rarrafe da inda ya bubbuɗe a jikin taya, saboda ina so ya ɗan ƙara taushi, ya ɗan ƙara tudu fiye da yanda yake da. So yanzu yana amfani ne da ainihin wannan abin stapler nan, wacce za ku ga masu ainihin aikin kujera suna amfani da shi. Nake ainihin mammanne wannan fiber ɗin a jikin tayar kamar yadda kuke gani. So haka zan bi gaba ɗaya jikin taya ɗin, dukkanin mammanne da ainihin wannan suna abin stapler. So gashi nan bayan na gama kamar yadda kuke gani, wannan round na farko kenan. So zan kuma saka wani a round na biyu. Wannan sabo ne mai ɗan taushi na sake samowa, wanda ya ɗan fi na farkon tudu. So gashi nan yanzu ina sake sakawa round na biyu, saboda ina so ya yi ainihin taushi ya kuma yi irin tudu haka sosai. Bana son a riƙa jin alamar taya ne a ciki. Kar ku manta kuna kallon wannan bidiyo ne a tashar D.I.Y da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos din mu da zarar mun ɗaura su. So yanzu gashi bayan na gama ainihin gefe da gefen ƙasan ne yanzu zan gyara. In kun kula wa ƙasan ya ɗan cinye, so zan sa almakashi na ɗan gyara. Bayan na sa almakashi sai na kuma saka stapler na mammanne yanda zai zama ya kwanta, ba zai dinga tashi daga jikin ainihin tayar ba. So nan gashi nan bayan na gama komai da komai, abu na gaba da rage shine sai in zo in sami yadin da zan yi amfani da na rufe tayar gaba ɗaya da ainihin yadin. Har na yi wato ainihin wannan tebur na gama, ban yi amfani da keken ɗinki ba, domin wannan kamar wani tsohon labule ne da nake da shi, kawai ne amfani da extra haka. So da shi zan sake amfani na yi wannan tebur ɗin. Kawai wannan stapler ne ke sakawa, nake ɗan mammannewa inda zai zama ya kama sosai, ko yana da ko yana ya kuma rufe ya ɗan yi kamar da za ku ganshi da sai an gama ɗauka kamar sabo yake tashi. Kar ku manta kuna kallon wannan videos din daga tashar D.I.Y da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. So gashi nan bayan na riga na ainihin gama mannewa, wannan ƙasan ne kun ga da na riga na sa stapler din gama ne, sannan kuma ragowar yadin sai na sa almakashi na gutsare shi. So gashi nan bayan an gama komai da komai, kun ga yadda kuke yake haka. To haka zan bar shi. To amma kuma abu na gaba da nake so na yi shi ne, ina so na ɗan yi wani ado a tsakiya, tunda kun ga ba zai yi a bar shi haka a buɗe ba. So ina so zan samu roba ne yanzu zan samu, sai kuma na saka kamar shuke-shuke haka a ciki. So yanzu wannan roban na shi nan na auna ta daidai. Zan samu spray paint golden nake so na yi mai. Gashi nan zan mai golden, zan yi golden ne saboda ina so ya saje da ainihin kalar yadin. So bayan na gama mai spray paint, zan bar shi ya bushe. Bayan ya bushe, ba lallai na yi gaba ɗaya har baya ba, saboda kun san zai shiga cikin tayan ne. So bayan ya bushe shi, na zuba ainihin ƙasa a ciki. Abin da sa na saka wannan ƙasar saboda idan na tashi saka shuke-shuken na ya zama ya kame, yadda zai zauna baya rawa, saboda ina so ne ya zauna kamar irin an yi shuka na gaske haka sosai a ciki. So bayan na ainihin zuba ƙasan, sai na samu ruwa haka na ɗan zuzzuba, inda zai zama ya ɗan kame ƙasar ta ɗan dunkule haka. Kafin kuma sai in zo ɗauki fiber sai in sassaka, saboda ba na son ƙasar ya zama ana ganin ta, ko kuma
zuma da zai bata guri sosai. Nake samun fiber haka nake dan gatsitsirawa nake rarrafe kan ainihin kasar da shi. Kar kuma ta kuna kallon wannan videos din a tashar Hajiya ne da yake kan YouTube. Yana da ke ku danna subscribe idan ba riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawa da take kusa da ku. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos dina da zarar na ɗora su. So bayan na gama ainihin sawa to shine fa kuka ga na sa wannan fiber mai faɗi, na sa gum na manne, sannan kuma ga flowers ɗin nan ina sassakawa inda zai tashi kamar an yi shuka. So haka zan buga gaba ɗaya inda kuke ganin wannan fiber ɗin zan buga gaba ɗaya na cike shi da ainihin wa'annan shuke-shuken nawa. Gashi nan bayan na gama komai da komai ga yanda ya nuna. So yanzu abu na gaba shine zan samu glass ne haka na saka. Yawa kafin na sa glass sai na saka wuta. Akwai wuta da ake saida, muna saida wutan da kuma sauran kayan resin. Na manta ban gaya muku ba, idan kuna yin harkar resin ku kuna sha'awan farawa kuna yi min magana a WhatsApp dina domin a muku bayanin yadda harkar yake da kuma abubuwan da za ku nema wajen farawa. So ga wutan nan shine zan saka a ciki. Ina so ne zuna yadda idan an kunna fitila musamman ma da daddare za ku ga wuta yana tashi daga cikin ainihin wannan tebur din nawa. So ga wutan nan yanzu na kunna shine kuke ganin idan aka saka shi sai ku ga cikin shuke-shuken haka yana wuta. So yanzu zan barbaza fitila kuma da kuke gani ga makunnan sanan idan an kunna sai wuta ya kawo, an kashe kuma sai ya dauke kamar yadda kuke gani. So bayan na gama gaba daya sai kuma na samu ainihin glass haka na sa aka yanka min glass na kuma rufe da shi. Sai dai kuma bayan ina rufewa aka samu wani min ganganci ya fasa min glass din. Gashi kamar yadda kuke gani ga tsaga nan a saman glass din, ban sani ba ko kuna gani. So amma kuma fa kun san mu ba za mu bar shi a haka ba, dan haka sai na yi tunanin bari na masa resin. Kuwa na samu resin dina na zuba a kai na kuma gyara nan ne sun da nake yin ainihin resin din domin na ainihin gyara kuma na gyara ya kuma tashi da wani ado na musamman domin na yi ne kamar ruwa haka a kai.